gandu su labe. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Gar salati gun manzo Muhammad mai kyawun aniya. Abban fada masannin farin gani sa'ar nasi karaya. Mai Umar Usman Abubakar da Aliyu maza na jiya. Allah bar mai da su koren kiyama juna kar mu rabe. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Salamu alaikum ne muku sallamawa ga ta kunai shiri. Kun ji masoyan Garzali na kowa da kun bani wuri. Tilas ne muku bai da kamata da maza kun min da kare. Tunda mutunci ya zama madara ku rike na ku karya zube. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Ashe hanyar zaki kuwara idan ta bi tilas za ta tsaya. Yau ku za a kira da maza na fama kar ku yi karaya. Karyar duk wani mai muku hasada na ciya ta ka gaya. Ku riƙe gaskiya sai ku fito magari ci shi ne za ya laɓe. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Masoya Muhammad Garzali na kowa ne ku zana yaba. Domin ku mini komai in kuka samu sai ku zo maraba. Fatan alkhairi na yi muku sunaye na ku zana zuba. Kullum in kuka tullo min shamsu dini zan taso na tabe. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Muhammad Garzali na kowa kaji kayo da mara. Angunan Sara baba ga Shuhaibu dan Sudura. Na ga masoya na kasu na shirin aiki ba su haƙura. Sannan Muhammad Garzali na kowa yau gaishe ka nake. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Muhammad haske abokina ne ya shirya biyo tafiya. Mai haƙuri da amana mai karamci shi ma ya gajiya. Abdulazizu falke mai haƙurin zama da mutane biya. Husainu baban Shu'aibu da Farida tuza kai na riƙe. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Ayuba daɗin kowa angon su bane kai zana saka. Murtala angon Ubaida da hore rage da gizo gashi haka. Maliki dan maman madawa na ce Allah ya yi maka. Ga abadar Rahman angon Zainabu yau gaishe ka nake. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Rajibu yaran Muhammad Garzali na kowa dan Sodara. Sama'ila fanna zana je yanki na kacan Sodara. Yahuza angon Haja aboki na kai ka zarce dara. Abubakar angon Jamila da Balkir gagaito tsakaki. Masoya Muhammad Garzali na kowa. Gurawa na wasan mata da maza ku jure, buɗe ya kar ku rabe. Da Asmana angon Zaliya baban Naziru zana gina. Baban Mansura tudun fataki mai daɗin magana. Magaji baban Abdulrahman
kafana na riƙe. Masoya Muhammadu Garzali na kowa. Mu rauna wasu mata da maza ku jure mu ɗaya kar ku rabe. Muhammadu abokin Abubakar da barar ga su na yaba. Lawal angon Rabi dan su tusai na ce baba haba. Sannan Muhammadu haske aboki na ga ka cikin jazaba. Kai da Yahuza fatan alkhairi guna shamsu kuki.